أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da waraka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku inda muke gabatar muku da shiri na musamman wato dan gatan Allah a cikin shirye-shiryen da Alwilaya TV Hausa take gabatar muku na bikin Maulidi haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id zan gabatar da wannan shiri kuma muna tare da babban malaminmu Sheikh Ibrahim Abdallah Ahmad wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri. Akramakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne muku barka da sake kasancewa tare da mu. Barkamu dai malam Mustafa sannu. Masha Allah. Madalla. To masu kallon masu girma, da fatan wannan shirin za ku biyo mu da farkonsa har sa, da fatan kuma yana ƙayatar da ku yadda ya kamata. Idan ba manta ba, shi wannan shiri maudu'i ne da malami ke mana bayani dangane da abin da shafi wato nazafa ko kuma na ce tsaftar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin sirarsa. Kuma malam ya gabatar da bayanai daban-daban, da fatan za ku biyo mu yanzu domin mu koma a gare shi domin mu dora daga inda muka tsaya wato zaman da ya gabata kenan. Da fatan za ku kasance tare da mu. نعم أكرمك الله. نعم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To mujaddadan dai waɗannan kwanaki masu albarka, kwanakin da ake tunawa da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, waɗannan kwanaki da dukkan masoya manzan Allah suke farin ciki a ciki, to muna ƙara taya dukkan masoya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam murna da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma a cikin maulidin nan ba wani abu muke yi ba, shine mu kokarin mu faɗi wato ainihin sako na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama daga abin da ya shafi karanta tarihinsa ne, abin da ya shafi bayani akan sunnarsa ne, abin da ya shafi wato ainihin sirarsa ne, abin da ya shafi tarihi ne, abin da ya shafi duk wani abu da yake zai amfani al'ummar musulmi a bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine abin da muke yi a maulidi. Muna magana akan, mun yi shimfiɗa akan yadda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo ya tarar da duniya baki ɗaya. Mun ga misalsalu kama daga abin da ya shafi sarakuna ko na ƙasashen duniya, da kuma abin da ya shafi al'ummatai ɗin, kama daga larabawa har zuwa turawa da suke fama da muguwar ƙazanta. Yawa, mun ga yadda har wanka ma yakan zama laifi a wajen wasu, wanda kuma i'tirafi na masana waɗanda suka yi rubutu akan bambanci tsakanin al'ummar musulmi da al'ummar turawa, yadda muka ga bambancin yana da nisa ta ɓangaren abin da ya shafi tsafta. To bisa koyarwar da musulunci ya yi wa musulmai ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zamanto turawan yamma a wancan lokacin ba su san wani abu sunansa tsafta ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama tsaftar da ya koya wa musulmi ita suka koya wa mutanen yamma. Saboda haka wani daga cikin marubuta yake cewa to lallai akwai ku musulmi kuna bin mu bashi, ko ya ce musulmai suna bin mu bashi saboda sun koyar da mu mutuntaka a lokacin da muke rayuwa irin ta dabbobi. Wannan mu'ujiza ce ta annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
to tsafta din nan, tsafta wani abu ne wanda yake a cikin musulunci din nan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zo mana da wannan musulunci yana ce mana ya gaya mana akwai ayoyi daban-daban waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye magana da manzon Allah ya ce ya gaya mana. Wato ina so in ce yadda musulunci ya muhimmanta a ainihin tsafta, to sai zama na ita tsafta ta zama jigo ce a rayuwar musulmi. Kai abin ya kai da cewa ma fa mutum ba zai shiga aljanna ba sai in yana da tsafta. Amma da wace ma'ana? Za mu yi bayanin ta ma'anan da muke nufi cewa idan muka kalli tsafta din nan aka ce ai tsahara ma tsafta ce. Ai mun yi bayani jiya ko yawwa aka ce ai tsahara tsarki ba shi da wani ta'arifi daban sai na yadda nazafa take a cikin lugha haka take, illa iyaka kawai a shari'a ita nau'in tsaftar ne sai shari'a ta nuna mana to ga salon da zaka bi in kai irin wannan salon shine tsarki na shari'a. yace kuma ga wasu abubuwa da in sun bujiro za a yi musu tsarki irin na shari'a. shine wani hadisi yake gaya mana tanazzafu bi kulli mastata'tum, ku yi tsafta iya yadda kuka iya. fa innahu la yadkhulu aljannata illa kullu nadhifin, domin babu wanda zai shiga aljanna sai duk wanda yake mai tsafta ne. ma'ana yanzu ba za yi kai sallah ba sai ka yi tsafta da ma'anar alwala waccan tsahara a fikihu. mutumin da janaba ta same shi ba zai wuye ayyuka na ibada ba, sallah da sauran wasu ayyuka su dawafi da wasu ayyuka da aka wajabta masa, sai yayi menene? sai yayi wanka na tsarki wanda tsafta ne a lugha. haka ne ko? saboda haka mutumin da ba shi da tsarki ba shi da tsafta, mutumin da ba shi da tsarki ba shi da sallah, ko mutumin da ba shi da tsarki ba shi da azumi. a'a, domin a fiƙihu na makarantar ahlul bait alaihi salatu wassalam, wanda janaba ta same shi da daddare, to kafin alfijir ya keto masa sai yayi menene? sai yayi wanka, sai yayi tsafta. idan bai haka ba azumin bai ba, in ya tafi a haka shikenan rashin yin azumi za a tuhume shi. haka ne ko? haka nan za mu ga cewa macen da jinin al'ada ya zo mata a lokacin me? a lokacin azumi, sai aka ce wannan azumin sakamakon yanzu tana hali na al'ada. Allah me yake ce mana a cikin alkur'ani dangane da mata waɗanda suke, sai ce waɗanda suke cikin al'ada ma kada a kusance su. yas'alunaka 'anil mahid قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. فما تسمى تكي حال الآدة الشريعة تيل أكريد إتا أمضين ينزبع ترزركي. sai aka ce hatta kusanci da mu'amala ta aure kada a yi da su har sai sun tsarkaka, sai sun yi tsarki ko? to shi ma wannan a ilmance, a ilimin zamani ya yi bayanin yayin da mace take cikin halin al'ada dinnan wani irin abu ne ke tattare da kusantar ta irin wannan lokaci dangane da kanta da kuma shi wanda mijin nata. kaga shi ma akwai bayanai na wannan. to ala ayi halin alkur'ani ya yi kira, ya nuna mana yadda za mu yi tsafta. sai yake ce mana ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. ka gani ko? to anan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koya mana ita wannan, ya zo mana da wannan alwala. ana wannan aya da take nuna mana alwala da kuma wanka ko? sai aka ce wato daga cikin hikima shine mutane idan za a haɗu musulunci kowa so yake, musulunci so yake duk lokacin da za a haɗu to kada ka zo cikin mutane dagaje gaskiya ne.
domin ita sallah taro ne, ana so a yi sallah a cikin jama'a. Jam'i ba kware kuwa. To sallar sawawun a cikin jami'i za ka yi ko kai kadai za ka yi, sai aka ce ka yi me? Kware kuwa. Ka yi tsafta. Shine ba mai shiga aljanna sai me? Sai mai tsafta. Sai mai tsafta. Haka ne ko? Gaskiya ne. Wanda ba shi da tsafta ba zai shiga aljanna ba. Wato annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba na son ne wannan ta'abirin. To. Annabi ya kawo mana ado da kwalliya. Kuma manzon Allah mai ado da kwalliya ne. Gaskiya ne. Haka ne ko? Manzon Allah shi ya kawo mana tsafta, tsaftatacce ne, ya koya mana tsafta. Shi kuma shi ba kazami bane. Shi bai kazami bane, wal iyadu Wal iyadu billahi. billahi. Ka gani ko? Wal iyadu billah. Manzon Allah tsaftatacce ne, sai ya koyar da mu gaba ɗaya yadda za mu yi tsafta ɗin baki ɗaya. Sosai. Sai aka ce to idan za ku zo sallah, idan za ku yi sallah to ku yi tsafta. Ta yaya faghsilu wujuhakum, tana iya fuskar ka kayi nan kwantsa nan ta fito. Ta yi dagaje. Sai aka ce ka samu ruwa sai ka wanke. Haka. Ka ga yanzu in ka wanke Sosai. za ka ga fuskar ka yanzu ka kawar da wannan Sosai. dattin da yake fuskar ka. Ƙwarai Kowa ya kuwa. kalli fuskar ka, ka kalli kuna sallan nan kana wannan kaga fuskarsa lokacin da kuka shiga za ku yi sallah ko bayan an idar da sallah ana dan gaggaisawa ta zumunci, Sosai. kana kallon fuskarsa fes fes daga ganin sa ka san cewa yayi sallah, Yayi tsafta. ko ba haka bane, yayi tsafta. Shi ma yana kallon ka matsayin kayi tsafta. Ƙwarai kuwa. Sai ce sai ku wanke hannuwanku, hannun nan kayi wasu ayyuka kai taɓe taɓe can maiko ne can waye, sai aka ce ka yi wanke hannun, sai ka wanke hannun. To shi isa ma a cikin alwala aka ce ai daga cikin sharuɗan alwala kafin ka fara alwala ɗin tun farko gabanka na alwala, gabanka su zama suna da tsarki. Haka ne. Misali idan da akwai najasa a kafarka ka tabbata ka kawar da wannan An kawar da najasa din. najasar kafin a Haka ne ko? a yi shafa a ƙafa. Yawwa, so mun ba zai yi wa kai sallah da ita wannan najasar a cikin ka ba. Shi yasa aka ce lokacin da mutum ya gama yin alwalan nan fa ya wanke fuska, ya wanke hannayensa, ya shafi kai, ya shafi kafa. Sai aka ce to idan ya taho kuma zai yi sallah menene zai faru? Sai aka ce tufafinsa ma dole ya zama mai tsarki. Gaskiya ne. Kai manzan Allah sarki. Allahu akbar. Wato idan kana bin abin a hankali sai ka ringa ganin gaskiya manzan Allah ne. Ƙwarai kuwa. Wannan tsarin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi babu har yau babu wani addini da wani dan adam da yake da wannan irin tunanin a ce an tsara wa mutum wannan tsari na rayuwa cewa sai ka waye gare kayanka a so biyar sai ka fuskanci Allah kai sallah amma sai ka yi tsafta. Ƙwarai kuwa. Ko ce ka yi alwala, bayan ka yi alwala nan za ka yi sallah me aka ce? Aka ce kayan jikinka sai ya zama tsaftatacce. Ƙwarai kuwa. Gurin da za ka yi sallah sai ya zama tsaftatacce. Sosai. Tsaftatacce bi ma'anar tsahara. A tsahara huna bi ma'anar nazafa. Haka. Sai ya zama wannan da yana da wannan tsafta din. Na'am. To a nan za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yadda za a yi wannan alwala, kuma akwai wasu mustahabbai na alwala din, kama abin da suka shafi kafin ka fara alwala ka kuskure bakinka. Haka ne. Mustahabi ne, ana so ka kuskure baki. Aka ce a lafiyance ma yayin da ka sa wannan ruwan a baki kana kurkurawa kana jujjuya shi, hatta labbanka da wato ka samu wani tirenin a bakinka yanda jini zai gudana fiye da yadda yake a da. Allahu akbar. Ka gani ko? Sannan haka ce za ka yi shaƙa ka sha, mustahabi ne a shaƙi a shaƙa ruwa sau uku. Wannan shaƙawar ya ƙara buɗe maka ƙofar numfashinka, ya ɗan dattin da ya tsatsaya maka a ƙofofin hanci ka kawar da shi, za ka yi numfashi fiye da yadda kake da mai daɗi. Wato ta hanyar lafiya da ta hanyar kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ka gani ga yadda aka tsara maka. To shi isa sai muka ga ba wani abu ne yasa aka ce ai alwala ba dan a yi tsafta, domin shi Allah inna Allah nazifun, Allah ta'ala mai tsafta ne shi ma. Manzan Allah mai tsafta, shi ma Allah tsaftatacce ne. Sai aka ce mana mu ma tanazzafu kuma ku yi tsafta. Fa innahu la yadkhulul jannata illa kullu nadhifin, domin ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta. Tsaftar da wannan gamammiyar ma'ana, amma cewa ta kunshi wannan ayyuka na tsarki, abin da ya shafi alwala da wanka. Akwai hadisi daga Imam Rida alaihi salatu wassalam yake cewa إنما أمر بالوضوء وبدأ به لأن يكون العبد طاهرا.
ai an yi umarni da ai alwala ne, kuma aka fara da alwala a cikin waccan aya idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. sai ya ce saboda bawa ya kasance tsahiran ai nazifan, mutum ya zama tsaftatacce, bawan Allah ya zo ya tsaya a gaban Allah cikin tsafta. idza qama bayna yadayil jabbari inda munajatihi iyahu, idan mutum ya zo ya tsaya a gaban Allah sai ya zama na ya tsaya a gaban Allah yana da tsafta, yana da tsarki lokacin da yake ganawa da Allah. mutsi Allahu fi ma amarahu, yana mai biyayya ga Allah a cikin abin da ya umarce shi na qiyan min al adnasi wan najasa, mutum yana tsaftace daga dukkan wata kazanta da najasa. ka gani wato kenan sai ce kuma arwaya take nuna ma fihi min zahabil kasal. alwala tana da amfani, idan kai alwala sai ka ga kasala ta bar jikinka. domin ana so in ka je za ka yi sallah sai ya zama na kana cikin kuzari da tawajjuhi zuwa ga Allah. ka fita daga siffan munafikai, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala yuraquna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. sai ka je ka tsaya kana ba kasala a tare da kai, ko mutum gengedi yake sai a ce ya sa ruwa ya sa ruwa, ko bacci yake kai ya fa masa ruwa ai tashi zai ko. to in ka zo za ka alwala ka wanke fuskarka sai kuzarin jikinka ya dawo. wannan fa koyarwa ce ta alkur'ani. sai imamu Rida yake gaya mana daga cikin sirrikan ita wannan wa dardin nu'asi, sannan ita alwala tana korar gengedi. in ka tashi bacci yana damun kana gengedi, in ka je ka dan yi alwala din sai ka ga gengedin ya dan sake ka ko. baya ga kuma abin da ya shafi ma'anawiya na wato ainihin samun tsaftacewa. kaga wannan shine abin da annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya kawo mana. akwai wani hadisi din guda daya shi ma yana da kyau mu karanta shi a cikin ilalul shara'i. yana gaya mana daga shi ma Imam Rida alaihi salatu wassalam, ko kuma gashi nan bari mu karanta wannan hadisin wanda aka karbo daga Ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi tawadda'u bima yakhruju wa la tatawadda'u mimma yadkhulu fa innahu yadkhulu tayyiban wa yakhruju khabithan. cewa ku yi alwala saboda abin da ke fitowa, amma ba a ce ku yi alwala saboda abin da ke shiga ba, domin abin da ke shiga yana shiga tsaftatacce ne tsarkakakke, idan zai fito sai ya fito a najasa. haka ne ko? yanzu idan aka ɗauko wata kaɓaki na abinci kaza ga abinci haɗaɗɗe ko da kayan marmari da waye, wancan yana ƙanshin suya, wancan yana ƙanshin dage-dage, wancan yana ƙanshin farfesu misali, wancan kayan tufa tana ƙanshin ta, lemo yana nasa, ayaba tana nata. kaga za ka ci su suna masu ƙamshi, suna masu daɗi, haka za ka zuba. sai aka ce to ba sai kai alwala ba in za ka ci, domin da tsaftar su suke shiga, da tsarkin su suke shiga, amma za su fita fa. kaga kuma wanda ya cika cikinsa da daddare ya ɗebi kajin nan yawa gudu zai zagaya bayan in aka yi wasa cikin dare in ka kwanta tare da shi kaga sai ya kumbura maka ciki. to so saboda haka ka gani yake cewa to wannan abin da za ka ci zai shiga yana tsaftatacce, amma lokacin da zai fita yana menene, zai fita yana cikin, zai fita a matsayinsa na ƙazanta. in aka je aka yi turoso ba haya a jallakumullah, sai kaga watakila wanda ya fi kowa cin daɗi ya fi fitar da abubuwan da zai zama cewa idan ka ji warin sai kaga cewa ba a ci a komai. Allah ya sa mu dace. ka gani ko? don haka shine yake cewa ta bangaren wanka kuma ce me yasa aka ce ayi wanka, sai ka ce illatu ghuslil janabati lin nazafati. shi ma wankan janaba da aka ce ayi tsarki ne a shari'a, to amma dan tsafta ne aka ce ayi shi ko dan tsafta ne, wata linnazafa wata tsahiril insani nafsahu mimma asabahu min azati. ko cewa mutum ya tsaftace kansa, ya tsarkake kansa daga wannan janaba da ta fita daga gare shi. sannan wata tsahir sa'iri jasadihi, da kuma ya tsaftace sauran jikinsa. li'annal janabata kharijatun min kulli jasadi,
ita cewa abin janabar da take fitowa ta shafi dukkan sassan jikinsa ne ko saboda haka sai aka wajabta masa ya tsaftace wannan jikin nasa. Kaga wannan koyarwa ce ta musulunci. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama shine ya koya mana wannan tsafta. Wato in ka kalli ayyukan ibada gaba ɗayansa kaf sai ga ayyuka ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tamkar ya zo kawai ya koya mana yadda za mu yi tsafta ne. Wannan zai iya nuna maka cewa to ya annabi ya samu al'umma. Ko hakanan idan za mu gani cewa kaga wannan ta bangaren wannan aya kenan, bari mu tsallake, akwai bayani da yawa akan ta. Allah subhanahu wa ta'ala, barin karanta wannan ruwayan malam ba laifi. An ce wasu Yahudawa ko kuma Kiristocin Najran sun zo sun tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Nan ba nasara ba Yahudu. Hadisi ne daga Imam Ali ke ce kala ja'a nafarun minal Yahudi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. Wasu mutane sun zo na Yahudawa sun zo wajen manzon Allah. Fas'alahu a'lamuhum, sai malamin su mafi ilimin su ya tambayi annabi an masaila, ya tambayi annabi wasu masaloli. Fa kana fi ma sa'alahu an qala, daga cikin abin da ya tambayi annabi yake cewa li ayyi shay'in amara Allah bil iktisali min al janabati, saboda me Allah yayi umarni ayi wankan janaba. Walam ya amuru min al-ga'idi wal bawl, amma Allah bai umarni a yi wanka ba an bawali ko ga'idi ya fito. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa inna adama lamma akala min ash-shajarati dabba dhalika fi uruqihi wa sha'rihi wa basharihi. Yayin da annabi Adam ya ci ganyen bishiya sai hakan ya naso ya shiga duk, ya tafi duk jikin annabi Adam, jijiyoyinsa da gashinsa da ko'ina da fatarsa. Fa idza jama'a ar-rajulu ahlahu kharaja al-ma'u min kulli irqin wa sha'ratin fi jasadi. Idan mutum ya kusanci iyalinsa, ya zaki iyalinsa, sai ya zamanto cewa wannan ruwan da zai fito ya fito daga ina, daga dukkan sassan jikinsa. Ko fa aujaba Allahu azza wa jalla ala zurriyati al-iktisala min al-janabati, sai Allah ya wajabta wa zuriyar Adamu yin wankan janaba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Yake cewa wal bawlu yakhruju min fadlati sharabi, shi kuma wannan bawali yana fitowa ne daga wato ya zamu ce fadla, ruwan da ka sha ne bayan ya gama tacewa sai ya fito da sharas. Ko sannan shi kuma fa kaga mina sharabi alladhi yashrabuhu al-insan wal ga'id yakhruju min fadlati at-ta'am, shi kuma ga'idi yana fitowa daga sharar ainihin abincin da mutum ya ci. Alladhi ya'kuluhu al-insanu, wanda mutum yake ci. Fa aujaba alaihim fi dhalika al-wudu'a, sai Allah ya wajabta musu su yi menene a cikin bawali da gayadi a yi alwala. Wannan qala al-yahudi, ba yahudan nan yace sadaqta ya Muhammad, kayi gaskiya ya kai annabi Muhammad salawatullahi alayka wa ala ali baitika at-tahirin. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Ko Allah baya son ya zamanto ya sanya muku abin da zai kuntata muku. Allah baya son ya wajabta abin da zai kuntata muku. Abin da Allah yake so yana son ya dai tsaftace ku, ya tsarkake ku don ya cika masa da cika ni'imarsa gare ku. Don haka wannan aya da Allah yake mana magana cewa Allah ya yi mana haka ne don yana so ya tsaftace mu. A can wajen maganar mata masu al'ada da aka ce kada ku kusance su, sai Allah yake cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ali ibn Ibrahim al-Qummi yake cewa inna Allah a'ta ta'ibina thalatha khasalin, Allah ya ba wa waɗanda suka tuba. Wato idan mutum ya yi saban Allah, ya saba wa Allah, ya tuba, to Allah subhanahu wa ta'ala
yana bashi wasu falaloli da darajoji guda uku. Da za a ba wa mutanen duniya ita wannan falalar guda ɗaya, a halittar sama da ƙasa da za a ba su wannan falalar guda ɗaya, da sun tserata gaba ɗayansu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. In ka saba wa Allah ka tuba, kaga Allah in Allah kai masa laifi, shi ya halicce ka, ya baka ci, ya baka rayuwa, ya komai, amma idan kai masa laifi sai ya menene, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya yafe maka, kuma ma sai ya zama yana kaunar ka. Wa yuhibbul mutatahhirina, haka nan masu tsafta, masu tsarkakewa, ma'ana masu tsafta, Allah yana son sa. Kaji falala ta daya, faman ahabbahu Allah lam yu'adhibhu, wanda ku Allah ya so shi to ba zai masa azaba ba. A wata ayar Allah yana cewa faghfir lil ladina tabu, Allah ya umarci annabi, yace ya kai annabi salawatuka, ko kuma addu'a ce ake gaya, ake roƙon Allah cewa faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka, ka gafar ya Allah, ka gafarta wa waɗanda suka tuba suka bi tafarkinka, wa qihim azabal jahim, ka tseratar da su, ka tsare su daga azabar wuta. Ka gani, wa qawluhu, da kuma faɗin Allah ta'ala, illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ka saba masa, sai ka zo ka tuba, sai ya maka abubuwa guda uku. Sai ya soka, sai ya ƙi maka azaba, sai ya canza laifinka ya zama kyakkyawa. Allahu akbar. Amma ɗan adam yanzu za ka yi maka kuskure sai ya ce da kai da shi har abada. Ɗan adam bai halicce ka ba, bai baka ci ba, bai baka sha ba, bai baka komai ba, bai mallaki komai naka ba, amma sai ya ce wai ka saba masa, wai ba zai yafe maka ba. Amma shi Allah da ya halicce ka, ya baka ci, ya baka lafiya, ya yi maka komai, shi kuma idan ka saba masa ka tuba sai ya maka falala guda uku. Ya ƙaunace ka, ba zai maka azaba ba, kuma laifin da kai sai ya canza ya mayan maka da shi kyakkyawa. Yubaddilullahu fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allahu akbar. Ka gani? To saboda haka wannan magana da Allah subhanahu wata'ala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da wannan alkur'ani, in muka bibi alkur'ani gaba ɗayansa gurare daban-daban, sai mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya koya mana tsafta. A wani gurin Allah yana cewa ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Da cewa wai tufafinka ka tsaftace su. Akwai hadisai da suka zo daga imamai shari'a, musamman imamu sadiq alaihi salatu wassalam, yake cewa ai abin da ake nufi da wasu ya baka faɗahir ɗin nan, ɗahir nan ba tana da ma'anar a wanke ba ne, a'a tana da ma'anar, a wani gurin ya ce banu umayya suna sanya kaya, in suka sanya kaya sai su ringa jan su a ƙasa. Ai a sunna ma akwai wani hadisi da yake cewa la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahul khuyala, cewa Allah ba zai dubar rahama ba ga wanda ya ringa jan kayansa ƙasa saboda girman kai. To anan abin da yake magana faɗahir sai yake cewa fashammir, ai faqassir, cewa tufafinka kakkaja su yi ƙasa. In ka sa kayanka wasu ya baka, idan ka sa kaya kada ka sa su je can har ƙasa kana jan su ƙasa, domin in ka ja su ƙasa na farko za su ɗebi najasa, za su ɗebi datti, za su ɗebi ƙazanta, za su ɗebi komai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah cewa ai faqassir, abin da ake nufi ka rage su ta yadda ba za su ja ƙasa ba. Kada wani ya ce ha to kun ga ai suna nufin irin yadda la ba haka ake nufi ba haka ake nufi ba. Bari in gaya maka wata riwayar, ka gani ko? Bara mu je hutu akan wannan. Mun dawo sai a shiga can wannan ruwaya din insha Allah. To masu kallon masu girma, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, inda mun zo kan gabar da zamu sake kuma hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake komawa ga malam domin mu dora, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, inda muna cikin abin da ya shafi wato tsafta
ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda malam yake karanto mana ayoyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah za mu koma ga malam domin mu dora akan ruwaya ta gaba kenan insha Allah. To malam, mu sake dawowa. To malam Mustafa, kaga wannan aya da Allah subhanahu wataala yake cewa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa thiyabaka fatahhir, daga cikin masadiqun tahara, idan akwai riwayoyi kamar da na faɗa da suka fassara fatahhir din nan ai fashammir, Na'am. ai faqasir, Na'am. kada ka sanya kayanka su ja ƙasa. Ko Na'am. sai nake cewa kada wani ya tsammani ha ya ce to ai ana nufin cewa ai to gashi ana nufin a sa wandan a ɗage ko irin wanda na ce a ba wai haka nake nufi ba. Abinda nake nufi shine ba a hara ba, ina so in ce idan ka ga dama ka sa wandan ka iya gwiwa ba matsala bane, wanda kuma ya sa ya wuce gwiwan ma ba matsala bane. Ko abinda dai ba a so, yawa abinda ba a so shine barakallahu fika, ka sa kaya riga ce ko wando ta yi tsawon da za ta ja ƙasa. Ko shine za mu ga cewa Imam Bakir alaihi salatu wassalam yana cewa ana husuila an qaulihi ta'ala, an tambayi Muhammad ibn Ali ya tambayi Imam Bakir alaihi salatu wassalam cewa an qaulihi ta'ala akan faɗin Allah madaukakin sarki, wasu ya baka fatahhir din nan ka tsarkake tufafin ka, kala ya'ani fashammir, ai yana nufin ka rage, kada ka ja tufafin ka sai kasa. Thumma qala, sannan ya ce la yajuzu thawbuka ka'abaka, kada ka tufafin ka su wuce idan sahunka. Idan ka sa daidai idan sahu kaga ba za su ja ka ƙasa ba, in ka sa sama da idan sahu ba za su ja ƙasa ba, amma idan kai ƙasa da idan sahu to kaga za su iya jan menene, za su iya jan ƙasa sai su ɗebi ko menene. Hatta fi yadda manzo Allah za ka sa kaya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana. Ko shi isa kuma a nan za mu ga kamar da wasu suke faɗa suke cewa a ɗage wando, yake cewa to wai na ta tabbata ma akwai wando ma misali, ko kuma al'ada ce a wannan lokacin a sa wando. Kaga sai mu ga cewa ai nan za mu gani Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa nazara Abu Abdullahi alaihi salam ila rajulin, Imam Sadiq ya ga wani mutum kadila bisa kamisan, ya sanya riga, yusibul arda, rigan nan tana taba ƙasa, faƙala ma hadha thawbu bi zahirin, wannan kayan naka ba tsarkakakke bane. Ko to kaga za mu iya ɗaukar wannan cewa aha la'alla yanayin gari ɗin da yanayin yanda ake abin nan, dole tafiyan nan da ya jajjasa. Ko in muka ɗauka ma hada thawbi bi tahirin ai bi nazifin, sai mu ɗauke shi to wannan kayan naka ba tsaftatacce bane. An tahara huna bi ma'anan nazafa. Ko yawwa ka gani. To ala ayi halin wani hadisin yake gaya mana, ka gani nan inda yake cewa wancan hadisin na Imam Bakir da yake cewa la yajuzu thawbuka ka'abaka, kada tufafinka ya wuce idan saunka. Fa innal, idan muka kalli Ka'ab din nan fa da wace ma'ana? Gaskiya ne. Akwai fassarori ta Ka'abu. Akwai waɗanda aka ce ai Ka'abu din nan shine idan sawu. Idan sawu. Ma'ana tudun. Ida gefe kafar mutum ai akwai dan kullutu hagu da dama. To wasu suka ce ai nan a cikin fassarorin Ka'abu akwai wannan. Daga cikin mun fassarar Ka'abu din shine akwai cewa kafar ka dan tudun nan na kanta, in ka zauna dan tudu na kan kaunan kafa na kusa da gaba, yawa ko ba haka bane, an samu asali daga Ka'aba. Yawa ka gani ko. To idan muka dauka yanzu ba so nake in ce wata fassara ce daidai ba, wanne ne daidai, ko me muka dauka a nan yana ba mu cewa iya wannan gurin ake so kayanka in suka yi kasa da haka, in riga ce in ta kasa da haka, wannan yake nufin daga nan sai kasa ne za ta je ta ja kasa. Mu ba a yadda ka sa kaya ja kasa ba, amma aka ce an ce sai ka ja shi korinka yana waje, wannan mu ba mu da wannan dalil. Amma ba ina so in ce in kuma ka sa rigar ka iya korin ba a hana ka ba, wandan naka ma an ka sa iya korin, amma ka ce ba addini sai an sa wando iya kori, wannan ne yawa anan ne magana take. Wasu muna so mu ce in ka sa wandan ka iya korin ka ya rage ina ka,
haka ne ko amma ka ce kowa sai ya sa iya kauri sai mu ce maka wannan a'a wannan rika rike kayan mun maka kayanka haka ne ko yawwa hadisai na imamai na ahlul bait da suka koya mana in ka ce mun a'a wani ya ce dan qayyimu ya ce ko dan wane ne ce maka ni fa ina ce ma imamu sadiq ya ce ni fa ina ce maka imamu bakir ya ce ni haka nake ce maka kai ma kana da haƙƙin ka ce maka ka ce wani ya ce wani ya ce haka ne ko yawwa to ala ayi halin kaga yake ci gaba da cewa fa innal isbala min amali bani umayya ai sanya kayan nan su ja kasa irin aikin bani umayya ne a riwaya saboda alfarma suke alfahari ake mulki ake sarauta ake za a sa kayan a jazu ko to kaga ta wannan janibi kenan Allah subhanahu wata'ala dai a cikin irin yadda yayi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama umarni da a yi tsafta a kodayaushe Allah yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin kai ai ya bani adama kunu inda ada'i kulli salatin ala halatin min az-zinati al-mashru'a min thiyabin satiratin li'awratikum wa nadhafatin wa taharatin wa nahwi dhalika anan wasu fasara cewa ai da aka ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin in za a tafi masallaci ai mustahabbi ne aka ce in za ka yi sallah ka sanya kaya mai kyau ka sanya turare saboda ka shiga cikin mutane wancan yana kanshi kai kana kanshi na hagunka yana kanshi na damanka yana kanshi na gabanka yana kamshi na bayanka yana kamshi na farko yana kamshi na ƙarshe yana kamshi na tsakiya yana kamshi sai ka ga duk kamshi yana tashi in ka doso masallacin gashi an cika amma sai ka ga kamshi yana tashi koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan amma idan kowa lokacin sallan nan ya taho yadda yake hammata ta cika subhanallah wance ya taho da gaje wance ya zo dukun ko wancan ya zo gashi a sha'asa a gabara aka cika masallaci me zai tashi wari zai ta tashi in ka ji haka to ba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wajen nan akwai wani abu da yake faruwa idan kana yawan zuwa masallacin musamman masallacin juma'a akwai irin za ga makanikai masu gyaran babura ko masu gyaran mota za ga mutum ya taho sosai ya taho masallaci a haka ba tare da ya sa kaya masu kyau tunda ba wai dakal haka za ga kayan kaga ai kamar idan kana so ka ainihin kwaikwayi wannan koyarwa kyakkyawa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama tunda ka iya ba da wannan lokacin ka iya ba da wannan lokacin har ka ajiye aikinka ka taho sallar juma'a ko ka taho sallar wannan yake nuna ashe za ka iya dan wasu 'yan dabaru da za ka kawar da wannan warin hammata haka ne ko za ka dan kawar da wannan warin na hammata za ka dan gyara yanayinka ka dan sa wasu kayan da za ka zo cikin mutane ka yi sallan nan kana kanshi suna kamshi kuna kamsasa juna masallaci kamshi yana tashi haka ne ko mutum zai iya idan ka lissafa kaga abin watakila wancan kayi shi a cikin minti 10 ko to inda za ka dan kara din sai watakila ka dan kara wata yar minti 10 ko 5 za ka dan gyaggyara din sai ka taho maimakon kana shiga cikin mutane na kusa da kai da kyare zai karasa sallah din saboda wani abu ne yake dukansa daga gare ka ka gani ko to ala ayi halin ai akwai wani hadisi da yake gaya mana cewa ya bunayya kunu inda ada'i kulli salatin ala halatin min az-zina ya ku ƴaƴana in kun zo yin sallah ko kuma ya bani adama ya ku ƴaƴan adamu in kun zo yin sallah ku zama a cikin yanayi na ado a cikin yanayi ma'ana ado a nan yanayi na sanya kaya waɗanda suke kun sanya kaya tsaftatattun kaya kuma waɗannan kayan a ƙamsasa su idan aka ƙamsasa su to zai zama ƙamshi yana tashi in ku ƙamshi yana tashi ana maganar ado ne ana maganar jin daɗi zina ɗin nan ma'ana kada ya zama kishiyar mummuna kada wayanda mutane suke jin wari kana zaune da mutane jikinka yana wari
sai ga ana magana da kai ana kau da kai sosai kuwa. ko kuma ana kusa da kai ana bata rai warin ake ji. Shi wari idan kana jin sa bata maka rai yake, shi ko kamshi in ana kana jin sa sawa yake ranka ya bude, ka ringa jin daɗi, kana ma matsawa kusa da inda kake jin wannan kamshin. Ka gani ko to ka gani Allah subhanahu wata'ala ya ƙara gaya mana alƙur'ani, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allahu akbar. Imam Sadiq alaihi salatu wassalam sai yake ta ai rijalun yuhibbuna an yatatahharu ay yusalluna lillahi mutatahhirina bi ablaghi tahara. Ai in sun zo sallah suna son su yi sallah ne da mafi mutukar tsarki da mafi kaiwa mutuka ta wajen tsafta, haka suke zuwa su yi sallah. Cewa za a iya fasa ayu hibbuna an ya taɗaharu, suna so su tsarkake zukatansu da zatinsu daga cikin dukkan wani hali na zunubi, ƙarya, munafunci, zalunci, cuta ko da dukkan wani abu da zai zama tsakaninsu da Allah ya zama aiki ne mummuna ko tsakaninsu da mutane. Sannan kuma zahirinsu ma sun yi a kafin ka je sallar na aka ce ka tsarkake jikinka ko kai in bawali kai ka tsarkake, in gayaɗi mutum ya yi ya tsarkake. Yanzu da za mu kaddara mutum ya tashi zai tafi masallaci sai ya zama na cewa muƙaddara ya yi bawali a jalla kumullah bai tsarki ba, watakila wani abu ya tattaɓa ɗan jikinsa, ya yi gayaɗi bai gyara ba, ya tashi ya sa kayansa haka ko kayansa kuma sai ya taho haka ba wani alwala ba wani abu, sai ya taho rana ta da kada ya shigo cikin masallaci. Kaga idan misali lokacin da ya shigo ciki ko shi kaɗai ne ya sai ya dumama cikin daki. Ƙwarai kuwa sosai sai an ji wari ma tabbas. Ka gani ko dole sai an ji wari. To sai aka ce ai yayin da suka zo tun farko mutum ya yi alwala daman ya yi istinja'i, ya yi bawali, ya yi tsarki, ya yi gayadi, ya tsarkake wajen, ya tashi ya wanke fuskarsa, ya wanke hannu. An ce kuma ana son ya zama ya sa kaya mai kyau, ya sa kaya mai kyau, dan lokon jiki da yake da yan matsalolin nan an dan tsaftace shi, in ya shigo kaga zaka ga yanayin abin da za a ji ya saba da wancan. To wannan fa alqur'ani ne fa ya koya mana wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya zo mana da wannan alqur'ani. Ali Ibrahim al-Qummi yake cewa ai fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, qala kanu yatatahharuna bil ma'i. In wannan tsarkin na zahiri ne cewa ai sun je suna yin tsarki da ruwa, duk sanda najasa ta taba jikinsu ko ta taba tufafinsu ko wani abu za su tsaftace ta. Dan haka bi tabi'atil hal me yasa musulunci ya tsafafa akan abin da ya shafi harkar bawali da gayadi in suka taba jikin mutum, harkar jini in ta taba jikin mutum, harkar din najasoshin nan in suka taba jikin mutum. Ko za ka ga cewa tsafta ce zalla musulunci ya koyar da mu ta hanyar fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Maganganu a cikin wannan hadisai da yawa a kaga mun magana Qur'ani ba na gama kawo ayoyin Qur'ani ba, amma a matsayin babi na wato ainihin kawo wani janibi na ayoyin Qur'ani. A hadisai in muka duba mun faɗi wasu daga cikin su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa min akhlaqil anbiya at-tanzifu, ai tsafta tana daga cikin ɗabi'u na dukkan annabawa. Ba wani annabi daga annabawan Allah da yake kazami a jallakumullahu. Duk annabawan Allah tsafta ce da su. To mafificin su tsafta shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Akwai hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa tahiru hadhihi al-ajsada, waɗannan jikunan naku ku tsaftace su, ku tsarkake su. Tahharakumullahu, in kana son Allah ya tsarkake ka sai fa ka fara tsarkake jikinka, tsarkin ma na zahiri din nan na kayanka din nan ka tsaftace su zama ba su da najasa, su zama suna da tsafta, jikinka din ya zama ba shi da najasa, ya zama yana da tsafta. To da wannan tsarki tsafta ta jikin ta zahiri da ita ce kuma ake neman waccan tsafta ta zuciya. Allahu akbar. Na'am. Shi yasa wasu ka ce ai ba zuhudu bane kawai mutum ya fito
dukun da shi bai taje kansa ba mutum ya fito dagaje ya fito dagaje sosai gemunsa buzu ko komai nasa buzu ya ce wai kuma wai yanzu wai shi zuhudu shi ta kawai yake shi kaza la ba haka yake ba ko a tsafta zai yi in yana sanya koyi da ma'aiki to shine ya tsafta sai dai in kuma wani abu yake yi daban wannan kuma sai ba dole an ce sai mutum ya zama dan gayu ya sa kaya masu mugun tsada a jikinsa ko abin nan yau ba mutum ko da riga ɗaya Allah ya mallaka maka zuwa biyu ya kasance cewar kana da tsaftace su akai tsafta ba tana nufin kaya masu yawa ba ko kaya masu tsada ba ha dan kayan da Allah ya hore maka ko in kai amfani da su sai ka ga cewa ka bayyana a mai tsafta shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa tahiru hadhihi al-ajsada ku tsarkake waɗannan jikkuna ku tsabtace waɗannan jikkuna tahharakumullahu Allah zai tsarkake ku fa innahu laysa abdun yabitu tahiran wannan gudun ya kamata mu dan tsaya akan su wani lokacin ko babu wani bawa da zai kwana yana mai tsarki illa ba ta ma'ahu malakun fi shi'arihi sai face sai mala'ika ya kasance ya kwana tare da shi a shi'ar akwai abin da ake ce musu additharu da kuma ashi'aru ashi'aru aka ce su ne kayan da daga su sai fata sai jikin mutum wato in mutum zai kwanta adatan ai yana sa kayan underwear yan kananan kaya na ciki waɗanda da su zai kwanta ka duba wato wata irin mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wa sallama tunda ai muna da hadisai da suka karahanta misali kwana tsirara ko ana so alal akalla mutum in zai kwanta ya bacci to ya zama ya dan rufe al'aurarsa ko to wato wannan shi'ar din su ne waɗannan ƙananan kayan na jikin mutum wanda daga su sai fata ko dithar kuma shine kayan da sai an gama sa kaya ana ake sa su kamar wanzu wannan a bayar sai bayan da na gama sa kaya sai na sa ta don haka ita dithar ce ko kamar babban riga in mutum ya sa wanda sai ya gama mutum sanya kaya sai ya dora ta shine wasu hausa amma suke cewa ai additharu ana nufin babban riga la babban riga misali ce ita ma in zaka dora mata alkyabba yanzu ta zama alkyabba ta samanta ita ce dithar ko to akwai shi'ar shine kayan da suke daga su sai jikin mutum sai manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa to ai duk wanda ya kwana cikin tsarki to mala'ika yana kwana tare da shi a cikin waɗannan ƙananan kayan nasa wala ya taƙallabu sa'atan minan laili ba zai juya wata sa'a ba a cikin dare wato in mutum yana bacci ai ya juya nan ya juya nan to ba za ka juya ba da daddare lokacin da kake baccin nan illa qala sai mala'ikan nan da yake tare da kai ya ce Allahumma ighfir li abdika fa innahu bata zahiran Allah ka gafarta wannan bawan naka domin ya kwana yana mai tsarki ya kwana a tsaftace wannan fa gaskiya ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama fa shi ya gaya mana mai haka ma'ana wannan idan ka alakanta wannan fiqhu na makarantar ahlul bait alaihi salatu wassalam da aka ce idan har janaba ta samu mutum to kada wayi gari da ita kada alfijir ya keto masa yana sane a watan ramadan idan ya gangancin haka alfijir ya keto masa yana da janaba kuma yana sane ba abin da ya hana shi ba wata larura to hukunci biyu zai same shi na farko zai rama azumin ya karye na biyu zai yi kafara ko wannan yake nuna mana a koyarwa ta makaranta ta ahlul bait alaihi salatu wassalam abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa a ce ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ku yi umarni fa ce ku tsarkake waɗannan jikunkunan naku duk wanda ya kwana mai tsarki ga abin da zai same shi duk ya gama gaya mutane haka sai kuma a ce manzo Allah zai kwana da najasa janaba wal iyazu billahi har ma ya manta har misali wal iyazu billahi har ya waye gari wai ya fito ya shigo cikin masallaci wal iyazu billahi wai har a zo kai subhanallah gaskiya maganar babu jin kuma ba ya wanke ba wai a kankare ya kankare a karamar kalla a jikin sa yana yanzu kaga mutum fi sabila ko majina aka gani a jikin mutum yanzu
aka ce ga majina nan kwambaleliya a jikin rigar mutum kaga ai ba kyan gani. Idan aka zo sallar asuba misali ko sallar azhar ko wata sallah daga salloli sai a shigo masallaci sai limamin nan sai a duba jikin rigar ana cikin an kabbara sallah sai a ga a jikin rigarsa akwai kwambaleliyar majina ko za a ga sai ka ga ana ganin abin akwai aibu. Ƙwarai kuwa. Ta yaya za a yanzu a ce malam wani kawai sai ka saboda kazanta a kwambala ka shigo majina a kwambala a jikin kayanka sai a ga babu tsari. Ƙwarai kuwa. Sai a ga abin ba girmansa ba ne sai a ga abin ba kimansa ba ne. Shi yasa muka faɗa tun farko cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a koyarwa ta makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk wani abu da zai jingina masa razila. Me razila? Wani mummunan abu wanda zai sa a ƙi ganin girmansa, wani mummunan abu wanda zai nuna wata tawaye ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, to kwannan abin ko menene shi ba za a karba ba saboda dalilai sun tabbata. Annabin nan sallallahu alaihi wa sallama yake cewa tanazzafu bi kulli mastata'tum, ku yi tsafta duk inda kuka samu iko, da duk abin da kuka sami ikon ku yi tsafta. Ma'ana ana so kowa sai ya dage. Hajji da aka ce man istata'a ilaihi sabila, to nan tsafta aka ce a kayi kokari. Ba a ce ka neman wa kanka kuɗin, ba a ce wajibi yanzu kana so kai tunanin ya kamata na je aikin hajji ko ina son ku na je aikin hajji in sauke farali, to Allah bai dora maka ka jefa kanka cikin tsananin wahalar neman da ka ce dole sai ka samu kuɗin da za ka taɓa aikin hajji ba. A'a, kana cikin neman ka yanda ka saba, Allah ya kawo buɗi wadata ta samu, za a iya yin hajjin sai ya zama wajibi. Kafin haka aikin hajjin bai zama wajibi ba. Ita kuma tsaftar nan ce aka ce tanazzafu bi kulli mastata'tum, duk iyawarka za ka yi, iyawarka za ka yi tsaftar nan. Fa inna Allah ta'ala, domin Allah ta'ala banal islam ala nazafati, Allah ya gina musuluncin nan akan nazafa, akan tsafta. Walan yadkhul aljannata illa kullu nadhifin, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda dukkan wanda yake da tsafta. To don haka daga nan ko anan muka tsaya, in wani ya ɗauko wani abu ya makala shi ga ma'aiki ya nuna ƙazanta wal iyadu billahi, to wannan abun ba za mu karbe shi ba. Wannan abin nasa ba haka ba ne. An ban masa kayansa. Allah ya umarci manzon Allah duk wacan ayoyin da muka faɗa da muka karanto su, me yasa muka karanto? Ba manzon Allah ya kawo mana su ba. Yanzu fa idan ka kawo wata riwaya ka nuna kazanta wal iyadu billahi ga ma'aiki ka jingina, kana nufin ka ce manzon Allah waɗancan ayoyin duk yayi fatalu da su wal iyadu billahi, kaga ba zai yiwu ba ko. Don haka waɗannan hadisai, wannan hadisi ya zo a cikin mizanul hikima ko yawa a shafi na hudu, juzu'i na hudu, shafi na 3,303. Ka gani, saboda haka ko a nan minti nawa ya rage mana? A karam kala kusan dai 'yan sokonni suka rage mana. To ala ayyi halin, idan muka kalli waɗannan riwayoyi cewa Allah ya gina musuluncin nan a bisa tsarki, a bisa tsafta, kuma ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsafta, to babu yanda za a yi kuma ka zo daga baya ka ce ga wani guri da annabi bai tsafta ba. Wallahi gaskiya ne, babu shi. Haka ne ko? Sosai. Babu, balle uwa uba ka ce ma tsarki, ka ce ga wani guri da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wal iyadu billahi bai tsarki ba. Wannan a takaice kenan insha Allah kafin mu dora. To masha Allah, muna godiya sosai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Za mu sake zuwa hutu. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu kuma kuna bibiye wannan shiri. Insha Allah za mu je hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya, kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan shiri mai albarka. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Mun buɗe layukan waya, za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da malami mana
bayani muke tattaunawa insha Allah. Kafin kiran wayan za mu sake komawa ga malam domin mu dora daga inda muka tsaya. Kuma za ka kwada kumanta za ku iya turo da sakonnin kuma wato ta hanyar lambar wayar da aka bayar a turo sakonni insha Allah. Ko da sakon sauti ne haka kuna iya turowa sai mu kunna sai a ba da tambaya ko neman ƙarin bayani a gane da wasu abubuwa din insha Allah. Na'am akaram kallam. To malam Mustapha kaga ta bangaren wannan abin da muke faɗa tunda mun yi magana akan abin da ya shafi wato abin da ya shafi yadda musulunci yake ta kira wa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ta karfafawa akan tsafta wanda muka ce wasu malaman ma suka ce ita tsaftar nan ba ta da ta'arifi daban face wannan ta'arifi na tsafta, wato tsarki ba shi da wani ta'arifi daban sai ta'arifi na tsafta, wanda kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce magana cewa ga ma falalar wanda ya kwana jikinsa da akwai a tsaftace yake. To da wannan muka ce saboda dama muna da ka'ida tun farko cewa duk wani abu ravila wani abu wato ainihin mummuna da za a iya siffanta shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to annabi sallallahu alaihi wa sallama mu kai tsaye a wannan makaranta tamu wannan abin kai tsaye za mu kore shi. Wani lokacin za mu ga cewa wasu hadisai irin musalsalolin kawo misali ne ko akwai wani hadisi da za mu ga musamman a littattafai na 'yan uwanmu na ahlus sunna waɗanda suka zo wanda suke nuna cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ko ya waye gari da janaba wal iyadu billah ko kuma ya zo masallaci misali za a yi sallah bayan sai da ya fara yin kabbara wal iyadu billah wai bayan ya yi kabbara sai kawai sai aka ga ya fita sai kuma ya dawo kansa yana ɗagar ruwa sannan sai ya musu sallah sai yake cewa ai da ya musu sallan nan da suka ga ya tafi din nan ai ya kasance ne yana da janaba wal iyadu billah ka gani sai ya ce kuma to duk wanda irin abin da ya same ni ya same shi to ga yadda zai ya subhanallah. To barin ɗan karanto wasu riwayoyi kamar guda biyu ko abin nan saboda riwayoyi ne waɗanda za mu ga dai majmu'u ɗinsu maka kalla a ce waccan sanadinta bai inganta ba waccan ya inganta da aka tattare dai zai zama hadisin a wurinsu wato kamar yana da itibari kenan. Misali akwai wannan lafazi na ita wannan ita wata riwaya daga cikin riwayoyi a cikin waɗanda aka rawaito shine cewa bari na ɗan zaɓi wani lafazin wanda yake lafazin kama huwa fi sahihi muslim hadha lafazu ko cewa ga lafazi yake cewa lafazin muslim yace uqimatis salatu faqumna an tada sallah sai muka tsaya fa'addalna sufufa sai muka jera sahu qabla an yakhruja ilaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake ana yace ya zamanto an daidaita sahu kafin manzon Allah ya fito gare mu fa'ata rasulullah sallallahu alaihi wasallama hatta idza qama fi musallahu qabla an yukabbira, har sai da manzon Allah ya zo tsaya a wajen sallarsa amma kafin ya kabbara zakara sai ya tana fansarafa sai muka ga ya tafi. Subhanallah. Wa qala lana sai ya ce da mu makanakum ku tsaya a wajen ku. Falam nazal qiyaman ba mu gushe ba muna tsaye nan taziruhu muna jiransa hatta kharaja ilaina har ya fito zuwa gare mu. Wa qad tasala yayi wanka. Ka gani ko yantufu ra'asuhu ma an kansa yana dagar ruwa fakabbara mala akwai kira mun samu wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na yi masu malam barka da zuwa. To masha Allah barka malam dai, yana muna amsa. muku barka Da wa muke tare a saman Ana magana da Salisu Hussaini a da Zuru jihar Kebbin To Najeriya. to malam Salisu Salisu barka dai. mu ne muka fatan alkhairi. Insha Allah muna kuma taya su malam murna da wannan wata na haihuwar manzon Allah To sallallahu alaihi masha Allah muna taya ku Muna murna. amsa, muna amsa. Ya Allah muna jin daɗi sosai da bayanai da muke ji na ƙarin ilimi da muke samu domin wannan tasha ce a matsayin makaranta a gurinmu sai Alhamdulillah. Alhamdulillah. na fata Allah ya ƙara wasu malam lafiya da basira Ilahi amin. Amin ya rabbal alamin. Allah ya tabbatar da mu ƙarƙashin tutar ahlul bait Ilahi ajib ya To rabb. masha Allah muna godiya da wannan addu'a taku, Allah ta'ala da mu da ku baki daya ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya tsare mu daga dukkan abin ki saboda alfarma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna godiya malam Hussein. To To akwai wata mamala akan wakala. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Saboda ka dukkan alamun wannan wayarsa ta yanke, da fatan zai sake dawowa. Na'am. akan To, wakala. To ai ina jin ya sake dawowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa afwan da muke yawa lafiya lau, ina gajiya ya al'amura. Alhamdulillah akan kallahu na kallon ku. Sannan kai tsaye daga nan jihar Lagos. Na fata alkhairi. to masha Ina da Allah. wasu tambayoyi ne. To Allah ya sa mun sani. Amma na kamar bai shafi maudu'in da ake tattaunawa ba. To Na'am. a nan dai muna jin ka. yawa akan kallahu na jina. Na jin ka, bismillah muna jin ku insha Allah. To tambayin da nake yi akwai wata ɗan takaddama ne da ake ɗan yi a nan akan auren mutu'a. Na'am. To ni gaskiya dai ban yadda dai abubuwan da ake cewa mutanenmu suna aikatawa ba, duk da yake dai ba a shi'a nake ba, amma kusan ma dai a shi'a ne saboda duk mai kaunar ahlul baiti ai duk abu ɗaya ne. Shi nake so in tabbatar saboda zuciyar samu natsuwa. Akwai wata da ta fito ne a Facebook da ta cewa yi auren mutu'a yanzu ma aka fara a shiga shi dai to akan iya samun ɓata gari. Na'am. Da haka muke so dai a muna bayani albarkar na Fatima alaihi salam. To ban sani ba malam, menene kake so a ciki? Kana so ka ji a'a Ya halatta ne? ya halatta ne Ko ko bai bai halatta ba, ko kuma a'a in ya halatta menene ka'idarsa, shi ban sani ba a ciki, me ya tambaya ka? Na'am, haka makallawi ina so na ji ne ya halatta, in ya halatta me ka'idar san ma bai halatta ba. Na'am. Me sanadin haramcinsa. To a gurguje da yake kasancewa mawdu'in ba shi bane dan kan mu bude kofa, to amma babu laifi muna iya, in dai kuna da namba ta ko ta wannan, kuna iya tawasul da ne, amma zan yi ishara saboda watakila wasu waɗanda suke saurare, kamar da mun sha faɗa a cikin wannan ainihin irin shirye-shirye da muke gabatarwa cewa mas'ala ce daga cikin mas'alolin fikihu, cewa shin akwai wani aure sunansa auren mutu'a a musulunci a lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ko babu. Kuma dalilai sun tabbata da ayar Qur'ani wacce ake karanta ta famastamta'tum bihi min hunna fa'atu hunna ujurahunna fariida, cewa wannan aya ce in ka duba littattafan tafsiri su Tabari ne, sauran littattafan tafsirai za su gaya maka wannan ayar tana magana ne akan halaccin auren mutu'a. A cikin sahihu Muslim hadisai sun zo daban-daban inda suke magana cewa wasu hadisan suna cewa an tafi yaƙi, wasu hadisan suna cewa a lokaci kaza an tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa sahabbansa istamti'u, ku yi wannan aure na mutu'a, ku yi wannan aure na mutu'a, wanda kuma har sai wani sahabin yake cewa kunna nastamti'u ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bi qubdatin min at-tahini, cewa sun kasance mafi ma'anar riwaya, cewa sun kasance suna yin mutuwa a zamanin manzo Allah, sadakin da suke bayarwa damki ne na gari suke bayarwa a matsayin sadaki. Saboda haka
al'ummar musulmi ta yi ijima'i cewa a zamanin manzon Allah akwai auren mutu'a au an nikahu ila ajalin aure zuwa wata mudda, amma saɓanin da aka yi cewa wasu sun ce an soke wannan aure, wasu kuma sun ce a halaccinsa yana nan, ba wanda ya soke ba wanda ya haramta wannan aure sai khalifa na biyu, shi ma bayan shekara 2 da mulkinsa. Ma'ana manzon Allah ya rayu kaf, aure na mutu'a yana nan a matsayinsa na aure sunna halal. Ya yi wafati, khalifa na farko ya zo ya yi, aka ƙare zamaninsa, wannan aure yana nan halal, sai lokacin da khalifa na biyu ya zo bayan ya yi shekara 2 sannan ya zo ya haramta. Wasu kuma a malamai na ahlus sunna sun kasi zuwa kaso 2, wasu sun tafi akan halaccin auren mutu'an nan, daga cikinsu akwai sahabban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar malamin da ake ce masa, sahabin da ake ce masa hibrul umma, cewa ai malami na annan al'umma din Abdullahi dan Abbas, babban almajirin Imam Ali alaihi salatu wa salam, har ya bar duniya ya tafi akan halaccin cewa auren mutu'a, wanda za mu ga Albani ya kawo a cikin wannan littafi Irwa'ul Galil, yana cewa ai hadisai kala 3 aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Hadisi na farko aka ce ya haramta auren mutu'a, hadisi na biyu aka ce ai wato da ya halatta kuma ya zo ya haramta, hadisi na uku kuma aka ce a'a ai yana ganin halaccin auren mutu'a har ya bar duniya yana kan wannan halacci nasa. Wani ya ce kuma wannan magana ta ƙarshen nan cewa Abdullahi dan Abbas har ya bar duniya yana kan halaccin auren mutu'a, to ita ce ingantacciyar magana. Waɗancan maganganu duk suna da rauni. Wannan a takaice idan muka ɗauka an ka duba littattafai na fiƙu, akwai yadda suka kawo cewa ai har bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da yawa daga cikin mutane a cikin sahabbai, ba mutum ɗaya ba, ba mutum 2 ba, kai garuruwan a cikin Makka ne, akwai Yaman, akwai mutane da dama da suka tafi akan wannan halacci, ba su yarda da cewa ya haramta ba. Saboda haka kana iya ɗaukan ta mas'ala ce fiqhiyya wacce aka yi saɓani. Wasu daga malaman ahlus sunna suka ce bayan an halatta shi an haramta daga baya, duk da cewa sun yarda da can an halatta shi. Wasu kuma suka ce a halaccinsa yana nan har Allah ya naɗe duniya. Makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sun fattafi akan halaccinsa wannan aure har Allah ya naɗe duniya, illa iyaka yana da hukunce-hukuncensa da sharuɗansa, wannan kuma dole ne sai an samu lokaci na musamman sai a yi bayani insha Allah. Insha Allah, da fatan wannan malam mai tambaya ya ji dan takaitacciyar bayani gamsashe insha Allah. To malam, kafin mu ƙara samun wata wayar za mu dora. To babu laifi. Kuna bayani. To malam Mustapha, wannan wata mas'ala ce da nake so dan kaman a shiri na gaba watakila mu bata lokaci fiye da haka, cewa ita wannan magana ta cewa an tada sallah sai annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam sai ya shigo cikin masallaci, ka gani yake ce uqimati salatu, an tada sallah, faƙumna sai muka tsaya. Akaram kallah dai muna samun to kira dai sosai. babu laifi ai lokacin kira Na, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam kan kala ta lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah. Da muke tare, sallallahu. Masha Allah. Wani da Allah ya mu kan ina godiya so ina fata da shi insha Allah ta yi. to ilahiya. Da muke tare, sallallahu. Na Na magana da Abubakar ne daga Jos. To Mala Abubakar, a dan rage sautin TV din. Domin maganganu suna shigowa ciki. Gaskiya ne wani na yi kuskure. To masha Allah, to bismillah. Akwai tambaya ne ko? Muna ba wani kafa da muna da kafa da muna kallon kuɗi wani da Allah shi maka. To masha Allah. Mu ne maka fatan alkhairi sosai. Na Yawa Allah To. shi maka Allah ga shi. To masha Allah. Muna nan muna ji muna sauraron. To masha muna Allah. godiya sosai. Muna godiya sosai. Madalla. Masha Allah. Masha Allah, mun gode sosai. Masha Allah. Allah ba mu alkhairi. Na'am. To idan ba a samu wayar ba sai mu sake komawa kenan.
na'am to shikenan malam So- za mu sake komawa to kaga na maganar ana sallah ne yawa ita wannan ruwaya din abinda ya sa na jona wannan maganar da waccan kamar a ce mutum ya zo ya zauna a cikinku sai ya karanto muku wannan falala sai ya karanto muku wannan umarni ko da muƙaddara ka ɗauka cewa ajallakumullah aimani kaman majina ne a gurinka waɗanda suke ganin wala Allah su a gurinsu mani ba najasa ba ne misali in sun tafi cewa sun yi kiyasi ka sa ko wanda na je na cewa wai in ka ce mani najasa ne daga cikin mani aka halicci ɗan adam to kaji kai lissafi kake da kwakwalwa kake lissafi cewa ga najasa ita najasa din nan la kiyasi kake ita najasa din nan ai mun faɗa maka ce in dai abin a zo a ce kai ka zauna ne me yasa aka ce wa maniyi najasa kuma majina bata zama najasa ba sai muka ce wannan ba wani mahalli ne da kai za ka iya zuwa kai kiyasi ba ko a cikin addini imamu sadiq alaihi salatu wassalam yana gaya mana ya gaya abu hanifa yake cewa kada kai kiyasi ko lauƙisa dinu la muhiqa idan aka zo ana kiyasi a addinin nan to shi kenan wannan addinin sai a share shi a'a ai kaga akwai wanda irin wannan kiyasi din wani da aka tambaye shi waɗanda suke magana akan irza'ul kabir din nan cewa wai mace ta shayar da babban mutum wai in ta shayar da shi kenan ta zama maharramarsa ko sai yake kafa dalili yana cewa ai kama annal khamra qaliluhu wa kathiruhu muskirun kadhalika laban ko fa kadhalika menene al-irza qaliluhu wa kathiruhu yuhrim ko yuharrim cewa wai haka nan irza cewa wai mace babbar mace ta samu garjejen mutum wal iyazu billahi ajalla kumullah wai ta shayar da shi sai ke wai idan ta shayar da shi haka wai koyaya ya tsotsa din nan da karan koyaya ya tsotsa to wannan ruwan nonon da ya sha komai kankantarsa komai yawansa to yana sa ta zama maharramarsa wato abin da yake so ya ce irin waɗannan fa masu kiyasin wai saboda ai ita ma giya ya kaɗan ɗinta da mai yawanta duk wadda ka sha sunanta giya a to ya gaya maka haka la annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya ce kamar yadda giya kaɗan ɗinta da mai yawanta yana sanya maye hakanan ruwan nono kaɗan ɗinsa da mai yawansa yana haramtawa can haka babba ta shayar da ƙarama babba ta shayar da babba ko kaga akwai fitina a cikin wani al'amari ko to kiyasi kenan to in aka zo ana ta kiyasi a cikin addinin nan zai zama addinin nan zai zama an gurɓata addinin sai ya zama babu shi to kaga mai irin wannan fatawa ya halatta wa babban mace ta zo ta samu wani mutum ajanabi katoto sai ta shayar da shi kenan sai su ta zaman su guri ɗaya ba sai ta yi kaza ba sai ta yi kaza ba kai kuma wai sai yazo yana zagin ka yana ce maka wai ka zama kamar mahaifiyarsa kenan wai sai yazo yana zagin ka yana cewa ka yi mutu akwai wani abu makamancin haka to wannan kiyasi da aka yi to idan aka ɗauko irin waɗannan kiyasat ɗin aka sa su a addini imamu sadiq alaihi salatu wasalam ya hana mu daga cikin masadiru tashri'i namu babu kiyasi kiyasi ba hanya bace ta fitar da addini ta fitar da hukuncin addini saboda haka ita kaga ita wannan riwaya din da aka karanto ta tana da abubuwa ne a cikinta waɗanda muke so mu fitar waɗanda idan mutane sun koma baya sun ga shimfiɗar da muka yi da kansu za su ce wannan riwaya ba su yadda da ita ba koma kowa ya rabaito ta idan har muka karanta abubuwan da suke cikinta ai mun yi magana cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ma'asumi ne ma'asumi bi ayi ma'ana muka ce baya aikata saban Allah yana sane ko bisa mantuwa baya
mantuwa baya kuskure, haka muka faɗa. Don haka idan wata aƙida ta tabbata to daga an gaya ma cewa annabi ai ya manta wankan janaba ya fito sallah, za ka ce a kawai ku ban musu kayansu, shaci faɗi ne yauwa wannan kawai kowa ya rawaito. To a nan kaga wannan lafazi na riwaya wanda cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin minti ɗaya na dan wani abu zai zama to babu laifi insha Allah. Ina ganin idan Allah ya kai mu shiri na gaba kawai sai mu tashi daga kan ainihin sharhin ita wannan riwaya. Amma dai ala ayi halin shine cewa alhamdulillah ala ni'matul islam, wannan musulunci da ya zo mana ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma duk wani abu da manzo Allah zai koya mana mu zama mun gyaro. Tsafta din nan fa kawai kana kallo yanda manzon Allah ya gaya mana, iya nan in muka tsaya cewa ga yadda manzon Allah yake gaya mana, ballanta na mu zo mu ga shi a aikace manzon Allah ya yake yi. To duk irin waɗannan shara za ka ga cewa lallai bata cancanta a jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Allah ya sanya mu amfana wannan watan maulidi kamar yadda wasu suke kokarin, kasan muna ta maimaita muka cewa in ashura ta zo waɗanda suke cewa ba za a yi juyayin ashura ba, tare da su muke ashurar, suna zagin mu muna yi, su ma sai ashurar ta yi sai su fara, in maulidi ya zo sai su ringa zagin masu maulidi. To da haka su ma maulidin suke na zagi, kuma muna yin maulidin na faɗan falalwali na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Masha Allah, muna godiya. Akwai sako ɗaya aka rama kala da zan karanta kafin mu karkare shirin. Fatan alkhairi ne da wani mai suna ana ce Muhammad Yahaya daga birnin Kudu, jihar Jigawan, tarayyar Najeriya. Ya ce na kasance mai bibiyar shafin ku da ke manhajar Facebook, sai na ga kun yi posting number ku na cewar wanda yake bukata ya yi magana ko ya turo da sako da sauransu dai kamar da aka saba. To kamar fatan alkhairi da yake. Masha Allah, muna godiya Malam Muhammad. To a nan shirin ya riga ya tsokashe kenan aka rama kallon. Muna godiya, sai Allah kai mu gobe zama na gaba kenan. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin wannan shiri kuma kun bibiye shi. In Allah da gobe ma akwai ci gaba da wannan zama din, da fatan za ku kasance tare da mu. Ni da na gabatar Mustapha nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.